To shi ne muke kawo kukanmu, muke kawo ƙorafinmu ga gwamnati. Gwamnatin tun daga gwamnatin jiha zuwa ta ƙananan hukumomin da ta shafi wannan yanki. Gwamnatin jiha His Excellency Dikko Radda tare da ciyamomi na yankin Matazu, Musawa, Kankiya, Caranci, Kusada. Muna roƙon ciyamomi guda 5 kenan. Muna roƙon ku taimaka don Allah. Suna da ƙorafinsu, akwai yaransu guda 3 da aka kama masu, wanda ya haɗa da Aminu da Sani da Nasiru, suna hannu da kuma sauransu, suna son a sako musu su tare da kuma dukiyarsu, shanunsu da tumakinsu wadda aka kama masu. Muna apilin don Allah don Annabi, duk wanda ke da hannu a cikin wannan, da yake da iko, da Allah ba shi iko a matsayin shi na shugabancin jihar mu ta Katsina, muna roƙon ku arziki, ku taimaka mamu, ku sa hannu a biya wannan bukata, saboda mu ma mu samu biyan bukata su sake mu. Waɗannan bayan Allah yara guda 3